سيد الورى يا صاحب البشرى. يا ميكا والسورة بابا ورن زهرة. أنو سيد يا ميروان كوسرا. يا نمجن قري وزو مجن كبرى. أنبان عائشة كوكو إنتي هميرا. سننا سودتو سنم جنزويرا. يا ميرب لتو غاتنجي دن كبرا. كيشي كان حبستو مي حاج مي أمرا. سننا ماريا ساقو نكي تجرا. نا هم جنسفيا منزو إنا شكرا. الهدى يا صاحب البشرى. يا قوسي قياس من زمر دم أمينة. Abdullahi mai kin kashi na sana. Domin shi kaunar sa shine kaunar Rabbana. Dukkanin mai kin sa baya kaunar Rabbana. Ya baban Ibrahim ya manzali sidina. Baba kun Al-Qasim yarda na zo Madina. Ya baban Rukayya kaunar ka ce burina. Baba kun Abdullah ya wanda na fi kauna. Sannan baban Zainaba mai bararen idanuna. Ya baban Zahra'u ban zama mai ko'ina. Nurul huda ya sahibul bishra. Kairul alamina mun gode jallaraba. Kai ka tsaya mana mu zo muke ta gaba. Dukkan al'umma ai takace a gaba. Dukkan annabawa ciki kai ne shugaba. Gatan larabawa ni kai nasa a gaba. Dodon kafirawa sannan ka mai sahaba. Annabi kafi kowa ya mai kyawun nasaba. Ya mai taimakawa sannan uban mai uba. Ya hasken Madina haska mu ya shugaba. Nurul huda ya sahibul bishra. Sayyidil mursalina mun kana ke san zuwa. Yarda na zo ziyara annabi nayi nusuwa. Sayyidina mujahid kira ne sau da yawa. Ya namijin mazaje na kare yo gaisuwa. Annabi ce a bar ni laifi na yayi yawa. Ya sayyidin habibin ce ne ai mena afuwa. Manzo Mustafa kaunar ka nai sha'awa. Dan basihul lisani ce ne abin da yawa. Ya alamul imani ya shugaba na kowa. Nurul huda ya sahibul bishra.
ya Rabbi urute bi. Ya sa'adu lillahi ya kashifu lukurabi. Ya annabi Muhammad kai ne nake so nabi. Dukkan shehunaina hanyar ka ce suka bi. Annabawa mursalai Zahara sanni yar manya isa nake ki kula da ni ni da sunan wanda rarrabi shi yayi zamani Allahu kenan wanda yayi cuta yayi magani dai magani Allahu na bai jika ka sanar da ni Zanya mamba kureishi ya rabba ayumani lawini Rabba na yuma kakodi ya baiti kanda kabani Na ya bamba sumi ya rabba karu lamini Yarda angama baiti kankasa albaraka gini Yarda in ta fadar ta sai ka ce ta zauna da ni Rabbana ya mamallaki kai salatun munzali Rabba har matan ma'aiki ka sa matar Ali Har sahabu rasulina irin su Ali adali Ardaji kuki Hassan har Hussein Asadani Yau fani dai sallama nake gumba Qurayshiya Ya Karima ya Azima zaki ya Sidiya Taimaka ki kula da ni ki amsa ya Radiya Tere robai tuka gidan Ayman lawini Har yau ni dai sallama nake yi ga abar yabo Na nake fifita yar ma'aiki sha yabo Yar gidan annabi ta gidan da ake rabar rabo Sayyida na zo da kuku ni ki kula da ni Sayyida a gurin kamakin kama da mafajali A gurin tafiya da zama da halin manzili Sayyida Allahu sarki yayi miki hankali Sayyida ko sau daya ni ki yarda na ganki ni Nana Fatima mai Ai godiya a gare ka fa sarki na Nima na yabo manzo mai girma Daga mi da rasulina kai dai manzan Allah Shehu wannan shine sunana sai dan gano wasu jama'ar ke ta kira na nayi cincina ga wanda yake masoyi na na gaishe ka alkabari baba a gurin kare wallah sa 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 ni sa ka mu muna ce fa mi sa min yabo gurin sa yabo mi sa mai yabo yana ce yabo Yo, yo, yo.
yana ce yau na san ya Allah mai zamani wanda yayo mene lamani mai ke abogun mai magani rasul na san ka magani oh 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 oyoyo murski yaban sama aiki miyo sai miyo madalla san manzo yayi dorewa saka Allah a cikin waka ta ayyuban baban binta wanda yoni yayyo baba ta yayi kan wata binta oyoyo mai sanka ni ne yayyeye kuni yaban annabi kuni yabo kuni yaban annabi kuni yabo kuni yaban annabi mai soyayya dole a yanzu mai kinsa da sha kunya daga mira shine zanina sautin muryana shine jarina begen manzo na shine burina kuni yaban annabinmu mai soyayya dole a yanzu mai kinsa da sha kunya wa na gano wa sanyowa annabi dai shi ne yuwa na ji da